Babu fadli man shahida badran, babun darajar duk mutumin da ya je yakin badar yana da wata daraja ta musamman a wurin Allah, yana da wata daraja ta musamman a wurin manzon Allah, kuma yana da wata daraja ta musamman tsakanin al'umman manzon Allah. حدثني عبد الله بن محمد حدثنا معاوية بن عمرو حدثنا أبو إسحاق عن حميد قال سمعت أنسا رضي الله عنه يقول ناجي أنس ناتشيوا أصيب حارثة يوم بدر أن يما حارثة روني رانا بدر وهو غلام ينا متاشي فجعل أمه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله mahaifiyar Harisa ta zo wurin manzon Allah ta ce ya Rasulallahi kada arabta manzilata Harisa ta minni manzon Allah ka dai fi kowa sanin matsayin Harisa a wurina fa in yakun fil jannati in Harisa ya shiga aljanna raunin da aka mai shahada in ya ce aljanna ka ban labari asbir in yi hakuri wa atasib in nemi lada a wurin Allah wa in takul ukhra in ko aka ce Harisa ba aljanna yake ba to ina yake to shine nan hita ibhami wa in takul ukhra in daya ce ma'ana daga aljanna sai ni sai wuta sai ce to tara ma asna'u gaban ka zaka ga me zan yi gaban ka zaka ga me zai faru faqal sai manzon Allah ya ce mata wai haki madalla dake ita kalmar waihu tana zuwa zargi tana zuwa rabo idan kai abun da za a yaba maka in an ce waihu to ana nufin madalla in kai abun da za a zarge ka an kace maka waihu Allah ce Allah wajaranka ko ko au hubilti ko kuma hubilti madalla da ke ita ma kalma ce amma ita wannan bakuwa ce amma duk wanda ya karanta shu'ara ya san wannan kalma cikin lokaci hubilti ala tanta zugo awa jannatun wahidatun sai manzo Allah ce mata haba barba Allah yau aljanna da aka ga maki daya ce aljanna ɗaya ce innaha jinanun kasira manzo ce aljanna yawa gare ta tunda abu da ma jami'i a larabci daga nawa ke wala uku amma aljanna gida nawa ce bakwai kaga ta zama kasira sai manzo ce wa innahu shiwa Harisa ko to ajibi manzo wanda bai san gaibi ba zai hidi wannan magana da aka zo mai da magana sai ce to ai Allah shi ya san inda yake ko amma sai ce wa innahu fil janna fil firdaus fi jannatil firdaus amma manzo ya ce yana can aljanna firdaus wannan magana ce ta gaskiya daga bakin manzo yanzu wanda yayi wannan magana ina masu cewa manzo Allah bai san abin da za a yi can ba qul la adari ma yaf'alu bi wala bikum ko wannan ayoyin suke lura da su قل لا يعلم من في السماوات والارض غيبا الا الله wannan ayoyin ne zaka ana ta kawo amma sai amince aya daya wadda ta warware waɗancan ayoyin kuma ta tabbatar da su Allah ya kowa sanin gaibi amma ya sanar da manzon Allah alimul gaibi fala yuziru ala gaibi ahadan illa wannan aya da ce illa man irtada min rasul ko dai baka kauna ko ba ka kaunar manzon Allah kai ka san ba wani annabin da ya kai shi ko kiristan zaka tambaya ko kiristan ya san manzon Allah ya annabin shi to Allah ce illa manirta ba sai wanda ya yarda da shi cikin manzanni wanda ya yarda da shi to shi wannan ya sanar da shi waye yarda jan sallallahu alaihi wasallam حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا عبد الله ابن إدريس قال سمعت حسين بن عبد الرحمن عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي رضي الله عنه قال علي يأتي بأسني رسول الله صلى الله عليه وسلم من زن الله يا أيكاني وأبا مرصد يعني ده أبو مرصد الجنوي والزبير الزبير مؤكو كلنا فارس كلنا مسلمين ɗayan aka aika an gama amma manzo Allah uku ya aika kuma wanda aka aika mawa mace ɗaya ce wai mace aka yi ma wannan aikin idan wannan mata da aka aika ma waɗannan gwaraza ko ɗan ƙaramin yaro cikin sahabbai aka ce je ya kamo sai ya kawo mota
amma saboda girman lamarin abinda takardar take dauke da shi sai aka aika barade uku kullu na farisu alaman zala ce in talaku nan ma ga wani gaibin nan shi Buhari yana tafiya na sakin hujjoji manzo ya ce in talaku ku tahi hatta ta'atu rawdata khahin sai kun je rawdata khahin daidai rawdata khahin wannan wurin fa inna biha imra'atan min al-mushriki wannan wurin za ku samu wata mata cikin mushrikai mushrika ce za ku same ta wurin ma ha kitabun min Khalid ibn Abi Balta'a ila al-mushriki tare da ita da kai wasiƙa ga Khalid dan Abi Balta'a rubuta mata ta kai mun kafiran Makka ko an so man takardu ba da raknaha sai na alice maka da suke ta tasiru ala ba'irin laha tana tahiya bisa raƙuminta daidai wurin kuma nan aka ganta qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haisu qala rasulullah inda manzon Allah ya faɗa nan muka same ta fa kullu muka ce mata ke alkitaba ina wasiƙai to ana ma'arifa ce ina wannan wasiƙai a da mutumin da aka ba shi wani abu ya je ya kai wani wuri kai da zuwa ka ce mashi ina wannan abun shi ya san kana da masaniya kisa nan ake samu alkitabu ma'arifa alkitabu ina wannan wasiƙar da aka baki don su san cewa ka san cewa an san an bata amma da ta suka kebewa Allah kina tare da wata takarda sai za ta ni ban tare da wata takarda ai ga na kira ce ko amma suka ce kawai alkitaba hido litahin hido wannan wasiƙa kala ta ce ma ma'ana kitabun ai mu ma tare da takarda fa anakhnaha sai muka ce to durƙus a jaraƙumin sauka ƙasa walta masna muka bincika falam nara kitaban ba mu ga kowace wata takarda tare da ita ba kulna mu duka uku muka haɗu muka ce to ma ka zaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi manzon Allah bai ƙarya bai taɓa ƙarya ba la tukhrijinna alkitaba aw la nujridannaki ki zaɓi abu ɗaya cikin waɗannan ko dai ki hiddo wasiƙai ko kuma maki tsirara falamma ra'atul jid lokacin da ga gaske ake awad ila hujzatiha sai ta duka wurin kogunta wannan riwayan da ta zo nan a cikin kitabul magazi sai ta zo ala hujzatiha amma in wace wancan riwaya can ba ita kuma ta hiddo takardai ne cikin kitsan kanta ta duka wurin ƙugunta ainihin wahiya mutajizatan bikisa ta lulluɓe kanta da wani mayahi fa aka rajar sai ta hiddo shi kaga nan ai an ce dai kawai ta duka wurin ƙugunta amma ta hiddo tunda ta lulluɓe ai ba san ta inda ta hiddo abin ba to shi yasa wacce ruwaya ta inganta ma wannan ma ta inganta da haka ta hiddo wannan mayahi ta hiddo wannan takarda fanɗalakana biha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muka tai da takaddai ba ita ba ita manzo Allah bai ci a taho da ita ba sai ita za ma tahiya ce za ta yi makka yan makka ce sai shi Khalid ibn Abi Balta'a sai dan ba ta sako dan ba ta na goro aga ita me ke dalilin amiro ta Madina dama ita makka za ta tahiya ce ta kama kai ta aje sako ta wuce in ma ba sakon wucewa za ta aka ce to ke ta yi abinci amma ita wasiƙai za ka dawo da ita wurin manzon Allah sallam fan dalagana biha ila rasulullahi sallam fa qala umaru ya rasulullah umaru sai ce ya manzon Allah rakhana Allah wa rasulahu wal mu'minin khadibu ya ha'inci Allah ya ha'inci manzon Allah ya ha'inci mu'mini fada'ani fala adrib unqa ya rasulullah ba ni dama in saro yin shi fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah kila da amincin Allah ya koma ya ce ma Khadib ma hamalaka ala ma sana'ata Khadib me yasa kai wannan abu qala Khadib sai ce wallahi sai da rance da Allah ma bi Allah akuna mu'minan billah wallahi ban yi wannan ba wai dan kada in kasance ni ba mumini ne ga Allah ba a'a nayi wannan ne ina matsayina na mumini billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam arattu abin da yake nihi an takuna li inda alqawmi yadun
in samu wani taimako wurin mutanen Makka shine ma'anar yadun nan gurin to da yake yana da imani sai ya ce ya dafa'ullahu biha an ahadi shi yadun din ina samu taimakon wurin su Allah ya ije man musiba ga iyali kaga bai ce mutanen Makka su ije man ba sai ce Allah ya ije mani musiba daga iyalina wa mali da dukiyata wa laysa ahadun min ashabika illa lahu hunaka min ashiratihi babu wanda daga cikin sahabban ka rasulullahi face yana da dangin shi man yadfa'ullahu bihi an ahlihi wa malihi wanda Allah ke ije mai musiba iyali shi ko duke shi sahabban nan naka gaba ɗayan su suna da yan uwa Makka ni ko ban da kowa Makka haka nayi wannan ne ni dan a kiyaye mai dukiyata da iyalina faqala nan take manzo Allah ce sadaka wallahi gaskiya hidi ba mina hici bane gaskiya hidi wala taqulu lahu manzo Allah ce masahabai to kada wanda ya ƙara wata magana ga kadibu illa khaira sai alheri faqala umar ya husata faqala ce innahu qad khana Allah wa rasuluhu wal mu'minin ya ha'inci Allah ya ha'inci manzo ya ha'inci mu'minai fada'ani fala adrib unqa ga kyale ne in sarowen shi faqala he manzo Allah ce alaysa min ahli badrin wannan kalmar alaysa min ahli badrin ita ce kawai mu da baka karatu mu alaysa min ahli badrin shine kawai babin da muke abinda muke so mu tsamo a cikin hadisin kenan sauran duk riba kafa ce alaysa min ahli badrin bai je badar ba to wannan magana inda kadi ba ko ya je badar to magana ta kare shi kala sai manzon Allah ya ce ma Umaru da sauran mutane la'alla Allah tala ala ahli badr kai Allah fa la'alla ta Allah da Allah la'alla ta manzon Allah litahqiq in kaje Allah ya ce la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika to kana tsammanin ka ce ko ayi ko kada ayi ba la'alla bace ta mai 20 wa khabar ja'i fi la'alla wa fi asa a wannan la'alla ta Allah da Allah ta manzon Allah ita tabbas ce to shine manzon Allah ya ce tabbas shine ma'anar la'alla ittala Allahu Allah ya tsinkaye ala ahli badar ga mutanen badar fa qala sai ce musu i'malu ma shi'tum tunda kun yi yakin badar to ku aikata duk abin da kuka ga dama faqad wajabat lakum aljannah ko ni kuka yi ma yan aljanna ne ku wannan hadisin bai ba kuma sahabbai dama ba kuma suka yi ta abin suka kuma suka dage suka cigaba da bin Allah aw faqad gafartu lakum ko da abin da kuka na gafarta muku wadama aina umara to Umar hode ji wannan sai da ya kuka Waƙala ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam abinda muke nihi daban amma Allah da manzo su suka yi kowa sani mun kudurta cikin zuciyarmu Khadibu yayi kaza ashe wurin Allah da manzo ba haka bane ba Umar wannan abin da ya sai da Umar ya kuka akan shi kaga kenan Umar yayi ni nadama irin waɗannan hadisan da kai mutane masu bibiye su wanda suke cewa Umar ne ma manzon Allah wasu abubuwa an gano wannan ko in ka lura da sai hadisin manzo Allah ba ya ce abin magana ba me Umar ya ce sai a bar shi ya sara kanshi to shikenan bai ban magana ba kenan haka wanda ke son suka Umaru sai ya samu dama sai ce to ga nan manzo Allah ce a bari Umar ya ki bari duk wasu hanyoyi ne na lalace to kuma Umaru ya ce a bari in sara kanshi kishin wa yake kamar babanka ne yaro ya laifi jikan shi babanka na cewa bari kyale shi kuma cewa bari in bashi kashi sai ce kuma baka da'a laifi wai babu bari in bashi kashi a bashi kyale shi babu bari in bashi kashi ce kuna gadama da babanka kawai sai mutum ya yada ce ga hannu ta suna gadama da baba haka bai yiwa yawa ba ai adalci ba to shi Umaru yana da kishin Allah ne da manzon Allah babun حدثني عبد الله ابن محمد الجؤفي حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا عبد الرحمن ابن الغسيل أن حمزة ابن أبي أسيد والزبير ابن المنذر ابن أبي أسيد أن أبي أسيد رضي الله عنه قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر من ظن الله إلى أن شاء الله يا مسلمين بدر إذا أقصبوكم إذا كانوا سنزو كسدكم وفرموهم masu ruwan kibiya kar ku sake suna nesa da ku halbo kibiya sai ku yi bannan kibiya amma ga mutum in ka halba baka kuri to ku bari kaga salon yaki manzo Allah ya kuwa su iya salon yaki ga su to ku masu ruwan kibiya
wastabquna lakum, amma ku aje kibanku in suna nesa. In suna nesa ba halwa musu kibiya za ku ba, ku haƙuri sai kuna kusa da kusa. Haka manzo Allah ya gaya musu. حدثنا محمد بن عبد الرحيم حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا عبد الرحمن بن الغسيل عن حمزة بن أبي أسيد والمنذر بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر من زان الله يا جامرانا بدر إذا أقصبوكم إذا سنزو غب دكو يعني نن كسروكم suka zo gaban ku da yawa. Ai kaga mutum in yana gaban suna mutane a gaban sun yawa, amma in suna nesa sai ka duka kaɗan ne. To shine ma'anar nan kafarukum, nan fassara ce ta ma'ana ba fassara ta luga. Shi Imam Buhari fassara ce ta ma'ana ba fassara ba ce ta luga. Farmuhum, to ku halbe su, wastabquna lakum, ku wanzar da ainihin kibanku. حدثنا عمرو بن خالد حدثنا زهير حدثنا أبو إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله عنهما قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم على الرماة يوم أحد عبد الله بن جبير. manzon Allah jirancin Allah ya sanya shugabanci ranar da aka yakin Uhudu ga mahalba, shugabansu Abdullahi dan Jubair. Fa asabu minna 70, to wannan ranar da aka saba ma umarnin manzon Allah, yace ku tsaya kan dutsen nan ku yi masa ruwan kibau, mu muka yi nasara kakku bannan, ko mu aka rinjaya kakku bannan. Idan aka fara yakin sai aka samu nasara, kafirai suka kama gudu, waɗannan basa dutse suka ce kai mu gangara mu kwashi ganima. Ladan Jibairu ce ni dai manzon Allah ya mu tsaya nan. Shi da wasu mutane ɗan kaɗan suka yi haƙuri nan wurin, sai kafirai suka yi masu kwantan ɓauna, suka kewayo, suka yi masu yawa, suka kashe su, sannan suka yi taima musulmai ruwan kibo kuma. To shine yake faɗa shi wannan hadisin, sai ce fa sabu minna 70, wannan ranar sai da kafirai suka kashe mutum 70 cikin musulmai. وكان النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه اصابوا من المشركين يوم بدر 40 و100. manzon Allah ranar Badar kuma da aka yakin Badar ya kama kahuri 140, 70 asiran wa 70 qatila, 70 kamammu 70 kasassu. To da aka yakin Badar nasara ta tabbata ga musulmai. Da aka yakin Uhudu sai kuma su kafirai suka samu rinjaye. Shi kenan kala Abu Sufyan sarkin Makka sai ce yawmun bi yawmin. Ai yau da waccan ranar. Yawmun yau bi yawmin da waccan ranar ta Badar, ba ran nan Badar kun yi mun kaza ba shekara biyu ta wuce Badar, kun ma yau mun rama. Wal harbu sijal. Yace dama shi yaki ai guga ne, shine sijali. Yanzu in ka zura ka ɗebo, wa zai zura? Mai bukata ko? Wannan ya zura to dama shi haka yake, amma nan kalin magana ne, wal harbu sijal. Yaƙi karin magana ne, yau gare ka gobe ga ɗan uwa. Yau in wanda ya samu gobe wanda ya samu. Ba wai lalle bane a ce kuma matsayin mu na musulmai duk sanda muka je yaƙi muke da nasara. A'a, Allah na iya jaraba mu, ya ɗora kahurai kan musulmai dan a ga yaya imanin mu yake. To shi sa ranar Uhudu sai aka samu wannan ainihin shahada ta musulmai da yawa. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريد عن جده أبي بردة عن أبي موسى أراه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذلك إذا الخير ما جاء الله به من خير بعد. من ذلك سيغا الخير abinda Allah ta'ala zo da shi ne daga alheri bayan haka. Domin manzon Allah kirancin Allah lokacin za a ga yakin Uhud sai da ya mahalki ya ga shanuwa, sai ta'abirin wannan baƙaru, kalmar baƙaru shanuwa a larabci ma'anar baƙaru yankawa, tsagawa. Anya za ka a tsaga jama'a mu. Ina manzo Allah ya fasa wannan mawaki. To kuma bayan tsagawai sai kuma manzo Allah ya ga kuma wani alheri ya. Bayan an samu kita da baraka da matsala kuma sai gyara ya biyo bayan haka. Shine manzon Allah kiran ta alkace izal khairu. To alherin da muka gani ma ja Allahu bihi min khairin ba'd. Wa thawabu sidqi, lada ta gaskiya allazi atana ba'da yawmi badrin, wata zo mu ranar bayan mun gama yakin Badar. حدثنا يعقوب ابن ابراهيم حدثنا ابراهيم ابن سعد عن ابيه عن جده قال عبد الرحمن بن عوف
inni la fi saf yawma badrin, yace ina cikin sahura na badar inji Abdurrahman bin Auf. Zaltafattu sai na waiwaya fa iza an yamini wa an yasari ainihin fatayan, sai naga dama ta da haguna wasu yaran samari hadisa sinni masu ƙananan shekaru. Fa ka'anni lam aman bi makanihima, yace naji ban samu natsuwa ba da ga yaro nan karami kusa da ni, ga yaro nan matashi kusa da ni, ban san su ba. Iz qala li ahaduhuma sirran, sai ɗayan su ya buko a ɓoye ya bin wata magana min sahibihi sirran min sahibihi, abokin shi bai ji abin da ya hidi mashi. Ga ɗaya nan tsaye ga ɗaya nan, amma da ya zo buko ya magana abokin shi na dama bai ji wanda abin da na hagu ya hidi ba. Me ya faɗa mashi? Sai ya ce mashi ya am. Su Laraba suna girmamawa ko ba san mutum ba, in su ga ya isa ya garama ko ya zama ya girme su sosai, su ce mashi ya am, ya kanan Obama. Arini Aba Jahal, da Allah ne nama Abu Jahal, ni ban san shi ba. Fa qult, sai na ce mashi yabna akhi, ya dan uwana, wa ma tasna'u bihi, ya mi zaka da Abu Jahal? Kala ce ahattullah, kini nema Allah alƙawali in ra'aituhu, in naga Abu Jahal an aqatuluhu aw amuta dunahu, wallahi zan kashe shi ko in mutu, ko ni ko shi, ko dai in kashe shi ko ya kashe ni. Ina matan ne wannan alƙawalin. To kaji wannan ya haɗi ko? To ba ƙala li akharu sirran min sahibihi. Shi ma ɗayan wanda ke bangaren hagun shi ma sai ya latso wurin kunne na, shi ma sai ima irin wannan magana. Fa ƙala sai ce mani ina Abu Jahal. Sai ce me zaka yi da Abu Jahal? Ce shi ma haɗi irin wannan magana. To nan wa Abdurrahman ibn Auf sai ce ƙala ce fa ma asarani anni baina rajulaini makanahuma. Yace wallahi baya waranta min rai in zamo tsakanin mazaje guda biyu maimakon waɗannan yaran, sai na je na samu natsuwa. Ai na samu abokan yaƙi, nan jarumi sai na je na samu natsuwa. Fa ashartu lahuma ilaihi, ai na ce masu kun ga mutum can shine Abu Jahal. Na nuna masu shi fa shadda alaihi, suka tasan mashi mislas saqarain, irin misalin shaho. Ka san da shaho ke ɗauka abu in yana abu su ba tsaya komi ko ka taɓa shaho ya taho yayi birki, a in ya taho sai ya kai, in ya taho sai ya kai. Ai wannan yatsan in ya taho da su anna laka Allah ta ju'a fiha ni wala ta'ala, in ya taho ya dauki ko haki ne ya dauka, bai koma haka nan banza, haka nan ko haka nan ya tafi haka nan a'a. Su suka ta zama Abu Jahal irin yadda ka san ainihin sha'ahu, hatta darabahu sai suka kama salashi wa huma ibna afara. Kuma ka ji ikon Allah, ɗan gida ɗaya ne, wa da ƙane ne, Mu'azu da Ma'awizu, ɗiyan mace ɗaya ne a fara. Su suka mai mummunan raunin da sai dai Abdullahi da kashe shi, amma su suka mai mugun mikin da ko da an bashi mutuwa zai. حدثنا موسى ابن إسماعيل حدثنا إبراهيم أبرنا ابن شهاب قال أبرني عمر ابن أسيد ابن حارثة الثقفي ألف بني زهرة، وكان من أصحاب أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عشرة عينا، من زن الله يا أيك أن لكن أسيري قوما سني عين ɗan leken asiri, kuma ana ce ma kuɗi ainu, kuma a ce ma ido ainu, kuma a ce ma ruwa mai ɓuɓɓulowa ainu. Duk ainu ne, ya danganta ga ina ya zo. ɗan leken asiri manzo Allah ya aika. Wa amarra alaihim Asim ibn Sabit al-Ansari, sai shugabantar da Asim ibn Sabit al-Ansari. Shi manzo Allah duk sanda zai aike sai ya sa shugaba, ba a ta haka nan kara zube. To wani ne shugaban ku? Wani. Sai manzo Allah ya ce to wani shugaban ku. Jadda Asim ibn Umar ibn Khattab, kakan Asimu dan Umar dan Khattab, domin Umar dan Khattabi ya auri ya wannan, to ita haifar mashi Asim. Hatta idza kanu bil hadda baina Usfana wa Makka, sai suka zo nan wuri ake ce mahaddatu tsakanin Usfana da Makka, zikiru li hayyin min Huzayl. Sai aka gaya wasu kabila na Huzayl, aka ce aiko ga mutanen Muhammadu can wuri kaza,
yuqalu lahum banu lahyan, ana ce masu banu lahyan. Fa nafaru lahum bi qaribin min 100 rajulin ramin, suka yi masu gayya gab da mutum 100, su goma mutum wurin 100. Faktasuwa sarahum, suka biyo hanyar da suka bi, suka tabi suna son su gane, hatta wajadu ma'aka lahum tamr fi manzilin, har sai suka samu sun sabke zango wani wuri sun zamna, suka zo daidai wurin suka ga mutanen nan har dabino suke ci, saboda firasa ta balarabe suka sauka wannan wurin, nazaluhu fa qalu, suka ce tamru yasrib, wannan mutanen haƙiƙa su ne ai dabinan Madina ne, wai har ƙwallon dabina wai an ma san na Madina, wannan dabinan Madina ne. To shi ko dabinan Madina ta ai manzala na Madina kenan ko, na a ce manzala ya aiko su mazaji to daga Madina suke. Shi kenan suka biyo su fata bawu asarahum, suka biyo sawun su falamma ahassa bihim asimu wa ashabuhu, lokacin da asimu da abokan asimu suka san ana biye da su, lajawu ila mawdi'in, sai suka boye wani wuri, fa hada bihim alqawl, sai mutane suka zo suka kewaye su, faqalu lahum, suka ce masu anzilu, ku sabko ku zo, wa a'du aydiyakum wa lakum al-ahd wal misaq, ku zo kowa ya kawo hannun shi, mun muku alƙawali, mun muku dai daɗin alƙawali, ba mun muku komi. Allah na qatula minkum ahada, ba mu kashe kowa daga cikin su. Faqala Asimu ibn Sabit, Asimu dan Sabit sai ya ce ayyuhal qaum, ya ku wannan jama'a, amma ana ni Asimu fala anzilu fi zimmati kafirin, ban sauka cikin alƙawalin kahuri, ba yanzu za a in yadda da kahuri in sauka in ce na yadda da shi, har abada ban shiga cikin zimma kahuri. Allahumma akhbir anna nabiyyaka sallallahu alaihi wasallam, Allah ka gaya ma annabinka halin da muke ciki. Daga faramahum bin nabli faqatalu Asima, suka ذاك فضل لك هبيب وزيد بن دفنة، شأت إلى متن في زيد يقول بن دفنة، حتى باعوهما بعد وقعة بدر. عندما قبل أن قبل هيك بدر من قال لا يفوز. كيف تسكت كم ما تسكت سيدا سنة مرة بنا أنا كبر. فبتاع أبو الحارث ابن عامر ابن نوفل هبيبا. تودي الحارث dan Nawfal dan Amir dan Nawfal suka sai Hubayb. To kuma kaji wa kana Hubayb huwa qatala da Harith ibn Amir yawm Badr. Da ma shi Hubayb shi kashe Uhud. Ranar Badr. Wala bisa Hubayb indahu asiran. Hubayb ya zama wurin sai na matsayin kamamme. Hatta da mahu qatlahu iska ta gama bin su suka ce gaskiya kashe shi zan. Wasu alamin ba'ali banatil Harith Musa sai ya aro wuka daga ba'arin ɗiyan shi wannan hali sai ya aro wuka shi Hubayb ya sahi su ya harar ya kashe gashi gaba ba arar kuma ɗaya daga cikin matan ɗiyan na sai suka ara mai wuka ba da raka gulayyun laha sai wani ɗan su ƙarami sai dangaro sai ruwan Hubayb
wahiyar gafiyar an ta rabkana sai kawai ta ga ɗan gaban wuri kuma ga wuƙa gaban wuri kuma za a kashe wuri ta ga inda wani ne ba zai haɗa ba inda kashe ne za ku ga ɗan ku ya zo ni kuma ga makamin wuri na bari in kashe shi haka na ƙara rage ranku na ƙara muku rangaɗi hatta sai da zo shi ba wajen dan ta samu ɗanta majalisahu ala fakizi mazaunin ɗanta ba su cinye kubai wani musa biyadi kuma ga musa hannun kubai ita kalmar musa ɗin nan ta wuka ce na ta larabci kuma da kuma musa wani ba la ta rika larabci ba ta annaba musa ta annaba musa suna ne na ibrananci al-musa ce sa ka wannan an samu ta alif da shi ko na annabi musa ba magana alif da shi ne shi ba larabci bane wannan kuma musa larabci ne kuma duk iri ɗaya ne rubutu ba ban kada ta ce fafa zai tuke na razana fa za ta razana a rafa haku bai bai gana na razana fa kada sai wa bai ce mata a takshina an a tafi da ku kina jin tsoron kashe miki ɗani ma kuntu da af'ala zalik haina Allah ya abu da zai kashe wannan kuma a cikin kan kashe shi zai Allah ta ce wallahi ta da kanta ce na rantsa da Allah ma ra'aytu asiyan khayran min Hubayb taba ganin kamar ne ba mai da irin Hubayb wallahi na rantsa da Allah da kad wajadtu yawma wata rana na je inda yake daure na same shi ya kullu idafan min inabi biyar yana cin dunshin inabi da hannun shi kuma daure yake amma ga inabi hannun shi yana ci wa innahu lamufaqun gashi daure bil hadith da ainihin sarka wa ma bi makkata min tamratin kuma garin makka ba magana danyen dabino ko danyen inabi duk lokacin sa ya wuce amma daga danyen inabi wurin gobe yana ci ya kawo shi wa kana tabulu ya zama tana cewa ita da kanta inna hu lalukun razaqahu Allahu ghayr ita da kanta kai inda wannan arziki ne Allah ya ma aure wa arziki wala ma khalaqu bihi min al-alami lokacin suka yi dogo bai daga harabi da ta wajen suka kashe shi fil hil anan hillu qala lahum ubayy sai wajen ce musu da'uni usalli rak'atayn ko bari in sallar rak'a fatara ku suka bashi faraka rak'atayn ne sallar rak'a biyu fa qala su ce wallahi laula an tahsubu anna ma bi jazaa'un lazittu wallahi dan kafi tsammani cewa ina da yawaci ma'ana ina jin tsoron kisa da na ƙara saraka ne sun makara sannan kafin a kashe shi sai shi Allahumma ahsihim adada Allah ka yi maka nisa ka kirkije su komai yau su mun za su yi abu wa qatluhum badada Allah ka kashe su ɗaya bayan ɗaya daban-daban wannan ya mutu can wannan ya mutu can wannan ya mutu can kuma wala turke minhum ahada Allah ka kakkaba ko ɗaya wannan ya gwada cewa duk wanda suka yi wani abu da kawo ko da ba su sun yi tsawon rayuwar da sun kawo ce ba sun ma shi a yakul sannan kama a kashe shi sai wasu baituttuka yana cewa kwalata ubali da wutar musulman ala ayi jamfin kana lillahi masrari wa zalika fi zati lillahi wa in yasha yubaraka ala awsali shi'u min musai ya ce wa nasu ubali ba da kulawa hira wutar musulman in dai za mu ji musulmi wallahi ban kulawa ala ayi jamfin kana lillahi masrari ala ayi jambin ga kowane bangare ne kana masarari faduwa ta ta zango lillahi in dan Allah aka ce ni ko ta ina fadi in ta dama na fadi in ta hagu na fadi in ta gaba na fadi in ta baya na fadi ko ma ta ina na fadi ban kulawa in dai na mutu dan Allah yace wa zalika wannan abu ya tabbata hofi za ta lillahi wurin bin Allah shine ma'anar za ta lillahi wurin bin Allah aka kashe ne manzo Allah ya koma aka kama mu aka zalunce mu aka kashe wa in yasha idan Allah ya so ya baraka ala ausali shuri mu mazai Allah zai sanya albarka ga wannan ainihin gabai abin kakketa ai za su yanke tashi ko su kakkata shi to wannan gabobin nashi idan Allah so sai sanya musu albarka sun makama ilai abu sar'ata sannan abu sar'a ukbatu ibn haris ukba dan har sai meke fakata da ya kashe kuwai kana kuwaihu huwa sanna li kulli muslimin kutila sabran as-salata ubai shi ne sunnanta yin sallah ga duk musulmin da aka kashe kisan sabu ma'ana gaba da gaba shine kisan kiri na kama mutum kawai daure a shi ne kasar sabr wa akhbara
yani nabiya yana ne manzon Allah ya bada labari ga sahabban shi yawma usibu lokacin da aka musu wannan abin habarar manzon Allah ya ga musahabai to ga so bai mutan amsa ba wa ba asa nasu min quraish ila asim ibn sabit hina hujjatu annahu qutil sai wasu mutane daga mutanen Makka suka bada da suka ainihin aiku lokacin da aka ba su labari an kashe sabit an kashe asim dan sabit suka ce to in dai shi ne aka kashe ba mai dama a je a ɗebo wani abin shi mun san shi a je a ɗebo ɓangaren cikin shi an yi to bishe ne min yurof a zo da wani abu za a yi gane ba wa kana qatada rajulan aziman min uzama'ihim shi asim din da ya kashe babban mutum a cikin mutanen Makka na Badr fa ba sallahu li asimin misl sullati min ad-dam Allah sai ya aiko wata ainihin wani garki na ainihin zumuwa ya tsara cikin asa da aka zo ɗiban cikin shi sai Allah ya aiko wata zilla kamar ka ce inuwa ta ainihin zumuwa kamar a ce wani garken zumuwa sai zo fara asu min usim ga su tsaye sai ga ainihin wannan inuwar ta zumuwa kansu sun tsaya a sai gudu da aka falme ka duru ala an ya ƙaƙa minhu shai'a ba su samu ya masa wani abu daga cikin asim ba wa kada ka abu ibn malikin ka abu dan malik ya faɗa zakaru murara ta bin rabi al-umari wa ilada ibn umayya al-wadifi wa rajulain salihai kan shahida badar wannan wani darfu ne na hadisi tsawo aya an san hadisin malik ko ka abu ibn malik wannan dogon hadisin to ai lokacin da aka zo aka ce mashi manzon Allah ya dawo kowa na zuwa na ba da hankali marasa gaskiya su ce ayi wallahi gidana ne ya samu matsala matata ta kaza ɗana ya kaza mu ce ta yi Allah ya yi wannan ce ta yi Allah ya shi lokacin da ka ya zo sai ya ga manzon Allah tantance da gaskiya ya ce wallahi ma bi mu kusa ya wallahi ka ga ni mu kusa bayan ya ce sai mun ga ce to kai in ka ga mu gaskiya za mu saurari Allah Allah za ya hukunci a kai to sai wasu mutane su kai za ka iya ba kare ta kanka wanda ya ce kaza wanda ya ce kaza wanda ya ce kaza duk an musu rabu ne sai ce to ban da ni da kuma wasu mutane wanda suka yi irin abin da nake suka ce da akwai murara ta ibnu rabi da akwai ilali wannan shi ne mahallin shahidi sai shi ka abu ya ce to sai na ji an gaya min wasu mutane guda biyu na kirki kuma shaida badaran sun ji yakin badar wannan shi ne mahallin shahidi sun ji yakin badar حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث أن يحيى عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ذكر له يا أنبتا قريش ذكر له أنبتا قريش أن سعيد ابن زيد ابن عمرو بن نفيل وكان بدريا يا بدر مريضا يا ريش الله في يوم الجمعة كانت الجمعة فركب إليه بعد أن تعالى النهار سيهو جب الشيء قال شبابين يا دغا وقت الجمعة كابسنتا وترك الجمعة ليبر صلى الجمعة يتغني me yasa ne ya ji ganin shi saboda ɗan uwan shi kuma an gaya mai cikin shi ne shi yasa malamai fuqaha suka ce ana iya tahaddufi akan juma'a a je a diba mara lafiya a halin da yake ciki in uwanka ne to shine وقال ليس حدثني يوسف عن ابن شهاب قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن أباه بابنشي كتب إلى عمر بن عبد العزيز يا عمر بن عبد إلى عمر بن عبد الله بن الأرقم الزهري يأمره أن يدخل على سبيعة بنت الحارث الأصلية يشكون سبيعة بنت الحارث الأصلية فيسألها يتنبيت عن حديثها game da labarinta wa amma ƙada laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan abin da manzon Allah ya gaya mata kila staftar lokacin da take da manzon Allah wa kataba Umar ibn Abdullah ibn Arqam ila Abdullah ibn Utba ya rubuta mashi ya kuma yana bashi labari an Subayata bint al-Haris akhbara rubuta bashi labari annaha kanat tahta Sa'd ibn Khawla tana auren Sa'd ibn Khawla وهو من بني عامر بن لؤي
yana daga bani amir bin lu'ai wa kana min man shahida badaran shine mahallin shahada ya ji ya gaba shi wajen fatu fi anha fiya ta ce wata hade man kwana ya rasu wai hamilu tana da ciki wajen tanshaf ba ta daɗe ba an wara hamla sai ta hamla sai haifi cikinta ba da fati ba da soshi falamma ta'allaq min nifasiha lokacin da ta ainihin ita daga nifasinta ta jammala sai ta yi kwalliya da buɗa domin masu neman aure wadda kala alaiha abu sanabi ibnu ba'akakin sai shigo wannan sahabi rajulun min bani abdiddar faƙala da sai ce mata mali araki ta jammatin al-hubba me yasa naga kin yi kwalliya dan manema turjina nikah kina bukata aure ne fa innaki wallahi ma anti binakin wallahi ba za ki aure ba hatta tamuru alayki arba'atu ashhurin wa ashhurun sai kin yi wata wadda kwana goma ai mijin ki mutuwa qalat subai'a ta ce falan ma qala li zalika lokacin da ya ga mun wannan jama'atu alayya siyabi sun tattautuwa ina hina amsaitu lokacin da ya mace wa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da je mun manzo Allah fa sa'altu an zalik ta tambaye manzo Allah kamar da kwata ce to ni na ya rasu da dai kuma na haihu kuma na yi kwalliya dan malema wani ya ce mani ko ba sai wata wanda da kwana goma fa tani sai manzo Allah ya fatawa bi anni kad halaltu hina wada'tu hamli yace ni na halitta ga mazabi lokacin na haihu cikina wa amarani bi tazawuj in badani manzo Allah ya ban kuma yace ki auren ki in kina bukata ya ba abu asbabu an ali an ibn wahab an yunus wa qala al-layth حدثني يونس عن ابن شهاب وسألناه من تنبيه فقال أخبرني محمد ابن عبد الله ابن عبد الرحمن ابن ثوبان مولى بني عامر ابن لؤي أن محمد بن إياس ابن بكير وكان أبوه شين بابنشي شهيد بدرا ياتي يكن بدر وأخبره شيبة شون الأخبار باب شهود الملائكة بدرا باب Orang mesti kamu kira tempat mungkin juga babu syukur malaikat badar malaikat masuk mana coba ada sani sahabu Ibrahim Ibrahim abarani Jarir al-Yahya ibn Sa'id Am'ad ibn Rufa'a ibn Rafi az-Zurqi an abihi wa kana abuhu min ahli Badr qala ja'a Jibril ila an-nabi Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala sai ce manzon Allah ma ta'uduna ala badarin fikum me kuke dokan mutanen badar a cikin ku qala manzon Allah ce min afdalil muslimin aw kalmatan nahwaha suna cikin mafifitan musulmai ko ta kalma mai kama da wannan qala Jibril ce wa kazalika man shahida badaran min al-malaikati wa huwa mu kan malaikun da aka aika suka zo yakin badar sun sha mun sauran حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد عن يحيى معاذ بن رفاعة بن رافع وكان رفاعة من آل بدر ناتكم متعلم بدر وكان رافع من آل أكبر رافع شكما يتكم آل أكبر وكان يقول لابنه يأتي مدنش ما يسرني أني شهدت بدرا بالأكبر بايا فرنتا مالتي وانا halarci badar fiye da akaba ma'ana shi mutumin Madina ya jinjina ma akaba kamar yadda mutumin Makka shi kuma yake da kama da bada domin wannan a kamashin kula da asaniya da suke mutum 12 wanda maza Allah har haɗuwa da su can wurin Mina wurin Jiwa wurin Jama'a da to su ba kamar su ne bi masu mutane da aka dawo da su shekara mai zuwa wurin mutum 80 aka je wannan akaba da su to cikin su da wanda aka yi akabatin kula kuma aka yi akabatin saniya wasu kuma akabatin kula aka yi ba saniya su wasu kuma saniya aka yi ba kula su to mutumin Madina ya yi jinjina ma akaba ya yi ce shi ya yi san a ce an yi akaba shi ya yi to nan muhallin shahid da aka kawo a ce an yi shahidu badaran bil akaba na an nuna maka badar wani girma gare duk da shi mutumin Madina ya ganin akaba da daraja ala ce sa'ala jibril annabi sallallahu alaihi wasallam bi hada jibril ya tambaye manzon Allah da wannan
حدثنا إسحاق بن منصور أخبرنا يزيد أخبرنا يحيى سمع معاذ بن رفاعة أن ملكا سأل النبي والملائكة بين زهد وأن يحيى أن يزيد بن هاد أخبره أنه كان معه يوم حدثه ولد بعد الأبان شي معاذ تعالى هذا الحديث من حديث فقال يزيد فقال معاذ إن السائل هو جبريل عليه السلام والذي تنبيشني جبريل. حدثني إبراهيم بن موسى أخبرنا عبد الوهاب حدثنا خالد الإكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من زال يوم بدر رانا بدر من زال هذا جبريل آكس برأس فرسه عليه أداة الحق. أنا كم ذا أمر يكون بدر من زال جبريل إلى كده كان بيوكش ويا شو duk abubuwan da ake sanya wa mara ke cewa da su ya san ga amfani da baka ga takobi ga komi da komi to ga jibiyar da shi ma ya san ya ke ba